This is data. Is albasa. Dan shi da makasa. Dan bautar kasa dai. Dan shi da makasa dai. Dan bautar kasa dai Alhaji. To ba an ce mu daina ci dan bautar kasa bai dan hidima kasa? Ai wato Alhaji. Lokacin zamanin iyaye da kakanni. To shine ake ce musu yan hidimar kasa. Amma mu zamanin mu yanzu da muka zo ci aka mu dinga ci dan bautar kasa. Ana kake naka sabi din yaro na kanka anan Alhaji ai rabona da service ai tun ina da keke. Ya? Amma yanzu da yake bani da keke, ai shine nake tafiya a kafa. To nake bautar kasar. Dai, to Allah ta baka. Amin amin. Allah ta baka. Amin amin. This is albasa is fitowa under the soil, under the clay